mamaki. Kawo mamaki. Yaro dan idi ina baban naka. Ya fita wallahi. Ya fita? Wallahi ya fita. Yaro ai kun da kuke burge ni da kuka rike sana'ar roban nan taku. Wallahi dan idi. Ka gaya babanka. Kawo mamaki. Ka gaya babanka yanda yake wannan abu ya rike daya ga Allah. Allah ne karkai da ka ce wannan zai ma. In Allah ya ma to wani bai sai hana ba. Yawa in ka daya ka yadda da Allah. Karka da ka ce wai wani ya sa ma yunwa wai ina a wanda ka ya ce wani ya sa masa yunwa to ba mai nema bane mai matacce zuciya ce. Godiya ne amin ya yaro. Amin yaro. Za ta bige kula. Ba kuma ina san yaro ina san yaro. Makaho da rai. Yawan sannan ka ba Allah. Lallaka titi za kai. Dan lallaka. Kai ma ra'ayin ne yasa ka za ka lallaka. Wannan haka. Amma an bani a hankali a kaina zan lallaka da kaina. Mu je lallaka da kai. To Allah ya albarka. Kai. Me a kanka? To ai wannan jar hula kenan. Iya? Jar hula. Ina. Wannan lallaka mutu. Ai da mai jar hula lallaka da ni. Kwarin yi ta duwaye ina salatin annabi Allah ya ɗallaka da ni a haka. Amin ya Allah ya kiyaye gaba ɗaya kai ma. Amin ya Allah. Tun da karon guda na fara haɗuwa da masu irin wannan huluna kwarin juya. Kwarin yi baya zai zauna lamari na amurka ga Allah.